karota har da wukake bayin Allah suna kasuwan katu wai har da wukake sai ka dami ɗan daba suka zama za su fashe wa mutane kaya a kasuwar sabon gari Allah ya kawo muku dauki an kasuwa mutum in bai yi sana'a ba har da jefa jefa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai yo za su yanke wani za su yanke mutane inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mutane mutuwa ake suke so su yi so kuke mutane su mutu wani ma ba yan duri ba shi da yan da sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hada kuma ga da wuka har da wuka karota aka ta zama mugaye a zalimai Allah ya kawo mana kuma kuma